Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na mu koyi sarrafa hotuna. Shirin da muke yin sa da harshen Hausa don masu saurare su amfana. Yau ina so na gabatar muku da wata software wato ita Studio One. Wannan ɗan ƙaramin project ne da na yi shi akan tutorial na FL Studio. Anan na ɗauki voice over na wancan program. So zuwa gaba dan kaɗan insha Allahu za mu yi muku bayani akan ita wannan software mai suna Studio One. Ita ma dai kala-kala ce, sannan tana da version ɗinta kala daban-daban. Ba dogon surutu zan yi ba, ina so dai kawai zan yi bayani ne a kanta domin ita ma ta shiga cikin layin software da za mu ringa taɓa koyarwa a kansu jifa-jifa kafin wani lokaci. Studio One za ka iya yin kiɗa, za ka iya yin voice over, za ka iya yin kuma voice over na bidiyo a kanta. Wannan shi ne yadda za ka yi arrangin ɗin sound a kanta kamar idan kai editing da sauransu. Ga mai buƙatar kallon wannan tutorial idan kai sabon zuwa ne ka danna mana subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu idan har zarar na ɗora sabon bidiyo. Wannan ba shi ne lokacin da za a ɗauki wannan shiri ba, sai dai shi ne lokacin gabatar da shirin kamar yadda muka saba ga masu saurare. Bari mu ɗan buɗe kaɗan daga cikin tutorial ɗin, watakila waɗanda suka saurari ko suka kalli wannan shiri sun san wani shiri ne a cikin shirye-shiryenmu na cikin wannan tasha mai albarka. Misali bari na kunna kaɗan. Hello everyone. Sunana Saminu Suleiman daga nan Algaita Media. Yau abin da za mu yi shine yadda za ka cire iska a cikin FL Studio 20. To bari mu fara. To na tabbatar da cewa duk wanda ya saurari ko ya kalli wannan tutorial ɗin a cikin wannan channel ɗin namu ya san wani shiri ne wannan. Shiri ne wanda muka yi shi akan cire iska akan FL Studio 20. Wannan ita ma software ce ta recording ɗin murya da kuma yin kiɗa da kuma duk wani abu da ka sani wanda ya shafi audio. Muna fatan za ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu akan lokaci. Na gode, ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu har zuwa tsawon lokaci. Hello everyone. Sunana Saminu Suleiman.